like an other. Adar, easy other. Music. Wosuju ngagaba de nyomo yani ngagaba de. Mudinga yung fada de juna mu ayo ingungani. Yanti asa zamani gaba de Yesu. Basu tau zayin talaka wa gaba de Yesu. Hashuwa gaba ninka samuta nijar gaba de. Mutalaka wa inka gane. Bamra ampani ukwami bintu. Lokacin zabi in ka gane za su zo soku zango zango ko taruka duk sai sun lega farfagan sun zabi za su zo su yoyo wayo mu dai wayo mu dai wa ya Allah ka kamu magaji ka san mu yau da ni zarga ba da yin mu yau ya siyasa gaba da yin su. Mai da talaka tankar dan ka zaga bade ya wata za su bishi dan Allah karta Allah ina roƙon ku ka sata ta nija ku an kare gaba da yumi mu na turin motoci sun tashi sun bar mu da kura yau zamanin tun zamanin. Muna turi yo motoci har yo bandaje wayo mu dai wayo mu dai ya aka mu ka ta ni dade muna sama Muhammadu tanja ya Allah ka ji kansa da rahama ya Allah ka sa aljanna ce makomarsa sanadiyar mulkin sa in kun gane yan kasa ta Niger mun samu man fitira a kasan mu ta Niger wayo mu dai wayo mu dai shuwa gabanni zamani a yau dai uwa gurin nasa in ka gane yan kudade ya zo ya tattara gaba dai ya tura kashi na Europe gaba dai wani ya bude idan sun zo sun zauna kan biro uwa ya zauna ya zazzauna yau an doko biro kyar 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 a rubuce an cire an kai iro sun cire yau sun boye sun kai iro wayo mu dai wayo mu dai da Allah yau ku taimaka matalakan ƙasar ku yau ka duba musali yau ka san mu ta Niger karti dangi te za ka neme ta sai ka ba da cin hanci a baka fasfar ma za ka nema sai ka ba da cin hanci biza ma za ka nema za ka ba da cin hanci Pansira Doli se kabara ti hanchi Wayo mude Kuka mo kete I gabada yumu Da Allah kuwe wayo kudugu talaka wanaku Talaka na Niger besa ana mulkiba Bamu san ana mulki Si lokacin zabe za ku taso Lungu lungu ko taruga ko zango duk sai kulle ka Kauye duk sai kulle ka Yan siyasar zamani ko in ce ma yaudaran zamani Channel Kimu mai sunan Laminu dan talakawa adar ku sauri ku danna muna subscribe sannan ku danna muna alamar kararrawa.